Kana sauke app daga Play Store ko Apple Store, ga abin da ya kamata ka kula da shi kafin ka sauke application. Domin application ta nan ne ake satar bayananka ko kuma ka faɗa tarko na fake app. Saboda haka ka tsaya ka kula, ka kalli bidiyon nan daga farkon shi har ƙarshen shi. Na farko, ka fara duba sunan developer ɗin. Idan sunan developer ba amince da shi ba ko kuma yana da kurakurai, so ka tsaya kar kai downloading wannan application ɗin da ke so ko mun amfaninsa, domin zai sace bayananka. Abu na biyu shine ka karanta review sosai, domin fake app suna da review da yawa na ƙarya. Ga comments marasa amfani, saboda haka ka tsaya ka karanta sosai, za ka gane fake app ta wannan ma. Na uku, kalli download and rating. Misali, application ɗin da yake da 1 million download amma rating ɗinsa 2.0 ne, akwai matsala, fake app ne. Ka kula da kyau, wannan yana sa ka gane bambancin fake app da kuma original application. Ka share wannan bidiyon kafin wani ya faɗa tarkon fake application. Kar ku manta, Nazifi Tech shi ke kawo muku wannan gargaɗi. A sharing, a liking, a following. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.